ya yanzu reza abada Allah ko me kana da mata sirran da baci ai yanzu wannan yarinya bata fito ba dole Nadiya ta shigo hannuna wannan kara an zo wajen Nadiya kashi na biyu Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa duba da irin nasarorin da muka samu a shirinmu na Nadiya kashi na 1 episode 13 a yanzu haka kashi na 2 wato season 2 zai fara zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Jakadiyar Hausa TV Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Nadiya abinda kika kin kyauta kenan to Allah ya toni asirinki na gano da idanuna Wallahi wallahi lamun da an ji kunya wallahi kin tara wajikanki abun fadi a unguwa me kake fada ne ya kama kuta me da Allah ki bari kar ki bata mu wasu har yanzu ashe dan da gaske ma tana nan a rayi na ganta ido da ido ido a cikin ido wannan halittar yarinyar Nadiya Shahararriya ce wajen dabara shahararriya ce wajen kai kawo shahararriya ce wajen iya salo na musamman Nadiya kashi na biyu kamfanin Salma Film Production suka dauki nan ka muku wanda ka ta shirin mun suna Nadiya ki tafi ki je kawo mun sabon mata wanda duk wani alhaji in ya gani ya kyalla kofar gidan nan fashi da shi kamar sun daura Nadiya ina wuce inda shiga ce kina nufin haka zaki fita ai wannan sabon album ne Uma mai suna Nadiya Wanted ai ba inda za ku sai kun to ni na fahimci kaman akwai sun sama matsala ma da ita Nadiya da idan kaddara ta kaddara mata haka zaki ta to ni kaddara ba ta kaddara maka malam dakata ba da kai nake ba Nadiya mashirin shirin Saifullahi Yusuf daukar nauyin shirin Hajiya Maryam USB mataimakin mai bada umarni Muhammad Aminci bada umarni mace ɗaya tilo ɗaya a masana'antar Kaniwood ta bada umarni a wannan ƙatar shirin mai suna Nadiya Salma Ismail Chia Lady ita ce ta bada umarni a shirin Nadiya na shigo ta kwalkwalin ban ganka ba Alhaji ba da ban ina kallon wani abu ko idan ba da yau zan halaka ka ba shege nake amma akwai abu ɗaya da nake daga ma kafa a kansa Nadiya sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Jakadiyar Hausa TV nan ne kadai shirin zai ci gaba da zuwa muku kashi na biyu wato Nadiya wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku duk ranar Asabar misalin karfe 8 na dare salon na daban ne takun na daban ne fikirar ta daban ce Nadiya labarin shirin kar ku bari a bakku a baya